Fanan, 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 Fanan. Ban san me yasa ba gaba ɗaya satina nake ji na cikin farin ciki. Wataƙila saboda ina farin cikin kasancewa tare da ke ne. Kai dai da canjin magana. Anyway, ya maganan takardar da na ce ka rubuta kuwa? Wala na rubuta, amma kuma da na duba ne akwai wani ɗan gyara da ya kamata in yi, amma ba zai ɗauke ni kamar minti 10 ba zan gama. Shikenan. Ba damuwa, in Allah da ni da na san ta bangare na zan yi duk wani abin da ya dace da in faranta maka rai. Wannan nima yana ɗaya daga cikin da ya sa nima na zamanto wato hankali na ya tattara wajen ki gaba ɗaya saboda na riga na samu madogara. Wannan matsayi da nake nema babu abin da nake so a yanzu a duniya face shi. To ka ɗauka an riga an gama, saboda ka san ba ta yadda za a ce ina da mukami a kamfanin nan kuma na kasa daga darajarka a ciki. Wannan dalilin ne yasa ban yi nadamar aikata abin da na aikata ba, kuma ba zan yi nadama ba har abada. Ai ba ka da wani nadama da za ka yi, saboda ka saki matarka ne don ka faranta min rai. To ni ma haka zalika duk abin da na san zan yi don in faranta maka rai zan yi shi. Ka yi kokari ka kawo takardar nan saboda za mu je Abuja babban kamfani sai in samu shigar da takardar can. Wallahi Allah. Ba matsala. To masha Allah, masha Allah. Ya. Mutumin? Yaya. On my way to Abuja. Ikon Allah. Shikenan dai yanzu dai matan nan ta yi kira kenan. Madam Jessica ta yi kira. Kasa idan ta yi kira dole sai an ji. Matan nan dai ta dage sai da ta sama ma aiki a Abuja nan. Bata riga ta sama min aikin ba. Kawai dai ta yi min alkawari ina shiga Abuja za ta sama min aiki. Wannan ne ma dalilin da yasa na aje aiki na. To kakka zo kai bi babu fa. A haba da Allah. Ai sai dai idan Madam Jessica ba ta raye, sai dai in ba ta nan. Kuma haka ne. To ni dama abin da ya kawo ni na zo ne game da maganan landlord din nan. Maganan kuɗin hayan shi. Ya ji shiru har yanzu. Kai, ka san ya zami ne Hamza. Bari shiga rigar alfarmarka. Ka san ni bai dauke ni da daraja, baya daukan magana ta. Ka taimaka min ka roƙan min shi alfarma. Ya bani wata 1 zuwa 2 insha Allah zan nemo kuɗi zan bashi. Ina shiga Abuja ka san abubuwa za su buɗe, kawai sai dai in harbo maka kawai sai ka bashi. A taimaka min dan Allah. To gaskiya ne, tun daga ma dama ta riga ta samu yanzu. Dama ta samu. Ina maka fatan alheri. Nagode. Masha Allah. Alhamdulillah. Ubangiji Allah ya kai ka lafiya. Amin ya Allah. Dawo da kai lafiya. Amin. Sanda alaikum. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Mana dawo. Sani an dawo? Mai kaka. Allah gafara can ni na fare miki sani da zuwa baki kula ni ba sai da na kula ki tukunna ba ruwana da ke na yi bishi da ke. Mai kaka kin da na siya miki chocolate? Allah. Wallahi. Ye? Ani sai na taka samu kuɗi. Kuɗin da kike bani na break ne nake tarawa. In banda abinci ke da ake baki don ki kashe ki ji daɗi? Bata ta koyi tattali ko dan gaban ta girma. Ke din nan da kina yarinya ana baki kuɗin makaranta yaya kike yi?
Ke ko naira ɗaya ma ba ki ɗauka a ciki kashe dawo da kuɗin ke gida kina ajiye a bankin ki na gargajiya a ƙarƙashin gado. Ko ba haka aka yi ba? Ki mata ta koyi tattali dan Allah da Allah. Ci gaba da gashi my baby kin ji? An baby na, baby na. Wani da zuwa an baby na. Ya karatun ba matsala? Kan dai ba sosai ba. Amma dai ana karatu. Amma kina kokari kina karatu. Dan mata. To, madalla. To ga lunch box ɗinki, ki dinga zuwa da shi school kamar yadda kowa yake zuwa da shi. Tunda kin ga a school ana so ki dinga zuwa da shi. Oh, thank you. An gata, ya? To ki je ki cire uniform ɗinki kai yayi datti. Je ki shirya. Ai wanka ai ci abinci. A'a, an gayu, ya? An baby na yayi. Yawwa ke dakata ma na manta ai. Yanzu na tuna. Gidan su Hannatu sun turo ki musu abincin biki. Abincin biki kuma umma. Kar ki manta, tun kafin ki aure dama, sana'ar ki ce yin abincin gidan biki. Ana biyan ki. Kuma yanzu da Allah ida da ke, ba dole ki ci gaba ba? Kya zauna haka ne ba kya komai? Irin wannan ma darasi ne ga mata su samu sana'ar yi ko wace iri ma. To shikenan zan je in shiga in ga yanda za mu yi da ita. Ya kamata ki je ku tattauna su baki kuɗin ki je kasuwa ki ke wata ran ma fara tauran zaki buɗe alƙur'an in Allah ya yarda. To ai shikenan. Ban 20 ne. Karɓi ma. Dalla malam ban 20 mana. Kamar ya 150. Daga tasha ka dauko ni. A ƙasa ke yanzu ba za ka ban 20 din ba kenan kana maganan ƙara ma 50. 150 ne ba ya kamata haka ya kamata kana. To riƙe 20 din Allah ya isa. Allah ya isa kawai. Fanan! Fanan! Waye ne? Ah. Da ka zo kana kwankwasa mutane gida kana kwala kira haka. Wai Fanan ina Fanan din take? Fanan ba ta nan ai. Ina ta je? Adi ba ta kira ni ta ce mun za ta fita ba. Ka manta ba ka sike ta bane? Ko ka zautu ne ko dimuwa ta kama ka? Ba shi yasa ake cewa kullun zaman aure sai hakuri ban abu ya faru mutun ya dinga hakuri. Kamaluddin mutanen Abuja. Ya naga kana yin abubuwa ne kamar wanda ya zautu. Me yake damun ka ne me ya faru? Wallahi na da daga tafiya ne ina kiran Farantu ni na ma manta ma ashe na sake ta wallahi. Kowane irin al'amari za ka yi kokari ka rika kamanta gaskiya kuma kakka rika yanke hukunci a cikin lokacin da kake zafin rai saboda za ka iya yin ba daidai ba. Yanzu gashi kuma abin da ka yi yanzu ya koma maka wani iri. Na san cewa Fanan ita ce mace guda ɗaya wadda take sona a duniya. Babu wata mace da za ta so ni kamar yadda Fanan ta so ni. Gaskiya ne, amma ba damuwa. Na san insha Allahu za ku iya dawowa. Za ta dawo? Kwarai kuwa. Ai na san a wannan karnin dai na san bata riga ta yi aure ba. Don haka dawowar ku koma ku ɗinke ku haɗe ba wani abin mamaki ba ne. Allah ko? Ya maganan tafiya Abuja ina aka kwana da madanje suka da komai da magana aiki. Mero sai nake ganin kamar sauri kike ko? Sosai ma kuwa. Saboda akwai takardun da nake so in je in kai ma accountant. Akwai abin da zai amfani da su. Wato akwai wani abu ne da yake bani mamaki sai nake ganin kamar baki bani lokaci ba tun da na zo garin nan. Kamar yaya lokaci kamar? Idan kika duba lokacin da muna Kano kina bani lokaci kina ji da ni amma yanzu tun da na zo kika ɗauke ni kika kai ni gidan da kike ajiye baki baki ƙara waiwayata ba kuma hasali ma ban ma san matsayata ba a kamfanin nan. Kai haƙuri don Allah, I'm really sorry because akwai abubuwan da zan je in yi kuma I have a method. Wallahi na gaya miki haka muke a Lagos. Warai? Gaskiya abin ya yi daɗi. Wai me haka dan Allah kamar? Ai hakan ne nake so ki sanar da ni. Who is this guy? Ba wajenka na zo ba
ko ba na buƙatar ka san ko ni waye saboda sani na babu abin da zai amfana maka. Ni ma ba wai buƙatar ka sannan nake so ba, kawai da ya kamata in sanar da kai cewa ana yin sallama kafin a shigo. Waye wannan? Wannan wani irin abu ne Kamal? Ya kake abu kamar mara ilimi? Me yasa zaka shigo cikin guri kana kallon muna mitin baka san maganar me muke ba, baka san waye, ka ma san waye tukuna ma? Shine nake so in san wane ne shi. Abin da nake tambaya kenan ai. Zaka sani amma ba yanzu ba. Saboda yanzu zamu fita da ita ne kuma abin da zamu je ya shafi aikin kamfani. Maybe some other time. I'll be outside waiting for you. Dakata. Me hakan yake nufi? Yana nufin idan ka gama tsayuwa a office din tunda ka shigo baka iya sallama ba, to ka fita za a goge mai office din shi. Ke kawata, wai kina lura da wani abu kuwa da yake faruwa? Na me kenan? Daga ganin wannan sabon manajan gaba ɗaya ya ɗauke hankalin madam. Waye gaya miki? Dama sun daɗe suna tare. Saurayinta ne fitin suna Lagos. Kamar ya? Kamar yadda na gaya miki. Ki ce an daɗe ana yi. An daɗe ana tare aikawa. To. Ana kiran ki a waya ko gai ɗinki ne? Wallahi shi ne. Shi yasa ma ban ɗauka ba. Amma ni na ganin kawai gwani ki gaya mishi gaskiya ya daina wahala kan shi. Ni da ban so na gaya mishi gaskiya yanzu ba. Saboda wawa ne na fi son sai ya wahala tukunna. Waya magana mutanen nan ne za su zo ɗin kafin mu je restaurant ko kuwa? Mun yi magana da su don sun ce min in the next 30 minutes ma za su zo nan. Okay. Ke sauna mu? Wato da farko I was a bit skeptical akan zuwa Abuja nan. Saboda na tunanin cewa Abuja is just boring, amma kin mai da wajen ya zama min lively. Ko yaushe kina tare da ni kai da na, you know, kina kula da ni da kamata. You deserve it because a yanzu zamanin da ake ciki samun namiji mai kamala da mutunci ga alkawari irinka yana da wahala. Haba. Really? Shi yasa da dawo. Thank you for this credit. Na ce gaskiya kai ɗin da. Hello? Ina restaurant ne, ina cin abinci idan na kammala. I'll meet you guys. Yawa. Amma dai yanzu shi ke. Yanzu ka gaskiya hankali ya kwanci. Me haka? Me haka? Malam ba haka ba. Ba a shishige wa mace har asibar da kai a gurinta. Abin da kake nema ka wanka kenan. Kaga, malam, ni fa ba da kai nake ba. Ba ni da wani business da kai. Ina magana ne da wacce ta kawo ni Abuja. Ga ka gata. Ni ba dan Abuja ba, ban san Abuja ba, ita ta fara kawo ni. Saboda haka dole ne in yi korafi. Ya sami haka. Kamal, a'a, ka bari. Ba fa na son ka kai ni bango. Saboda in ka kai ni bango zaka ji maganganun da bai kamata ka ji ba. Mene? Da na kawo ka a Abuja, dama can ba abin da kake so bane? To dan ina son zuwa, da na zo din kuma shikenan kuma sai ki wulakanta ni? Ni kuma dan na kawo ka Abuja shikenan zaka hana ni in yi abin da nake so? Ki san wani abu ne? Ki ci abincin ki yana nema ya sanyi. For those who feel they can distract you, you'll be all right. Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani sunana Isa Abubakar kuma ni ne manager operations na wannan kamfani na Fahad Nigeria Limited. So wannan kamfani namu mai tarin albarka ya yi nazari sosai domin akwai wata kujera da muke so mu ba da ta a wannan kamfani ta MD. So wannan kamfani ya yi nazari sosai, ya zaƙulo wani mutum mai hazaƙa wanda ya yi tattaki daga wani gari mai nisa ya zo wannan gari namu mai albarka domin karɓar wannan kujera. Wannan ba kowa bane shine Dr. Janaidu.
Um, to, salamu alaikum jama'a, a barkamu da warhaka gaba daya. Zan fara yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya bani wannan damar. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya bani wannan damar na samu wannan kujera. Gaba ɗaya mu nan mun san matsalolin da wannan kamfanin yake fuskanta sakamakon wasu al'amura da suka tafiya ba daidai ba, saboda haka abu ɗaya zan roƙa a gurin ku gaba ɗaya, sai an haɗa ƙarfi da ƙarfi ake iya kawo gyara irin wannan. Da fatan za ku bani haɗin kai. Na gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya barka. Can I tell you something? Yes, go ahead, I'm all ears. Junaid din nan da ka gani shine yanzu sabon manajan wannan kamfanin, position din da kake nema. Ban gane ba. Position din da nake nema ido a rufe wanda kika yi min alkawari? Tun kafin ka zo aka riga aka bashi. Bai dai zo yayi reporting bane. So ba wani abu da zan iya yi akai. Kuma na yi kokarin ma in bi ta. Damn it! Ban gane babu abin da zaki ba. Kin yi min adalci kenan? Kika rabo ni da inda nake. Kika rabo ni da aikina. Kika rabo ni da matata. Kika tilasta ni sai na rabu da matata saboda sanki da nake. Kika yi min alƙawura. Na dawo inda kike. Na baki zuciyata. Kika mai da ni makaskanci. Na dawo ƙarƙashinki. Yau kice za ki gaya maka ni za ki yaudara? Ni? Yaudara ni kake gaya mu kalman yaudara? Kai da a tunaninka ni mahaukaciya ce da zan aure ka? Ka taɓa ganin inda aka taka ruwa aka ɗebi ruwa? Ka wulaƙanta wata mace saboda wata mata? To ai na san ko ba komai haƙƙin matarka zai bi ka. Wannan kaɗai ya isa ya sa in ƙi aurenka. To ko ba haƙƙinta ba zan iya auren namiji irin ka ba, don wannan shine babban kuskuren da zan yi, cewa na san ma da haƙƙin wata ƴa mace a kanka in koma in aure ka. Ka je ka nemi gafaranta, in ta so ta yafe maka, in ta so ta ƙi yafe maka. Wannan shine abin da ya faru. Gaskiya akwai matsala, amma na tabbatar da Fanan tana son ka so na hakika, kuma ina da yaƙinin tabbas za ta yafe maka. Gaskiya ne tana so na. Ni ne nuna mata ƙiyayya. Yanzu abin da nake so yi ko huta ba zan yi ba. Zan je gidansu domin in nemi afuwarta. Haka ne. Mace ce mai kyawun zuciya, na san za ta yafe mu. Ƙwarai kuwa. Yanzu bari in je masallaci don na ji an kira sallah. Ba damuwa. Zan je masallaci. Ko me kenan idan na dawo sai ka gaya min yadda kuka yi da ita. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Yes. Yawwa. Sannan ka? Barka da ina gaji. Lafiya lau. Gidan ne naga kamar ba kowa. A nan kake ne? A nan nake. Ok, ina mutanen gidan ne. Oh, masu gidan Allah ya wa 'yarsu arziki. Ta yi aure. Ta aure wani mai kuɗi sosai. Shi ne ta sawa yarana wannan gidan, ta je ta gina wani gida kuma sun tantashi. Yarsu? Ok. Ya sunanta? Ajiya Fanan. Ajiya Fanan. Fanan ta yi aure? Mana. Ta aure wani mai kuɗi sosai. Dama zuwa ne in dudduba gidan ne saboda rushe gidan ne za mu gina wani. To shi kenan. Okay. Hope no problem. Ba komai.
Wanzu, let's go. Dana wallahi ba ni bace ba wallahi laifin mom ne wallahi ba ni ba wallahi ba laifi na bane ba da Allah kai hakuri wallahi ba laifi na bane. Nace tsaya. Dana wallahi dana kai ka duke ni. Aba malam ya ne. Ke ya ina matsayin mahaifinki zaki ganni kina furgita haka. Anisa. Ko ki gane ni bane? Anisa. Malam kana ganin ta firgice ta tsorata in dai ba wata manufa kake da ita ba ai ka kyale yan nan ko? Taso. Kai, muje. Anisa, menene haka me ya faru? Sorry daddy, ba zan sake ba. Ba ni bace ba. Da amma da na kaka buga mami. Me ke faruwa ne? Ha? Me ya same ta? Ta saba shiga cikin wannan yanayin duk lokacin da ta tuno azabar ta sha a hannun mahaifinta. Kina ji? Idan har ina raye daga yau ba wanda zai sake irin cikin wannan halin. Kin ji ko? Ki kwantar da hankalinki. Tau Anisa ki haƙuri kin ci. Zauna. Insha Allah ba abin da zai same ki. Ba zan miki komai ba kin ji ki haƙuri. Gaskiya kayi wauta. Ai yarinya zaka ɗauko da dole sai ta biyo ka. Kawai shikenan dan ka ja yarinya ta turje kawai shikenan sai ka kyale ta. Ha ina. Kai gwanda da bai ɗauko ta ba. Hakan da ya shi ne daidai tunda so yake lallaba matarsa ya da ita. Kuma fa haka ne. Da a ce ka ɗauko yarinyan kuma magana na gaskiya da yanzu labarin ya sauya. Da wani abin ake ba wannan ba. A gani tunda dai kai kokarin ka so kake kawai matarka ta dawo gidanka. Haka ne? Wannan shine zancen. To yanzu abu ɗaya za ka yi tunda tana son wannan yar tata kai kokari ka ɗauko yar ta dawo wajenka hankalinta zai dawo ta ce za ta dawo gidanka. Baka san Fanan ba kenan. Ai raba ta da wannan yarinyar ba abu ne mai sauki ba. Ba zai taɓa faruwa cikin sanyi ba. To me amfanin kotu? Me amfanin kotu to? Haka ne. Yanzu shari'a ce tsakanin Malam Kamiluddin da matarsa akan yana so ya amshi 'yarsa daga hannunta. Shine yazo yake so kotu ta amshe ta daga hannunta kuma ta yi musu iyaka ya zamana ba ita har abada. Ina mai ƙara da wacce ake ƙara? Fanan haunar ki cikin zuciya. Kai yanzu Fanan ciki ne da ita. Kin ji abin da mijinki ya ce, ina lauyanki da zai kare ki? Babu gaskiya. So akwai wakilai ko in ce lauyoyi masu balantiya. Za ki iya samun wani daga ciki wanda zai zama miki wakili wajen karewar wannan shari'a. Gaskiya bana bukata saboda mahaifin yarinyar ne. To babu damar na zauna ina jayayya da shi duk abin da kotu ta yanke shi zami. My lord,
kenan su kansu sun san cewar mahaifin yarinya ne yana da gaskiya kenan. Gaskiya ne, amma ina da hujjan da yasa nake ja da haka. Mece ce hujjar taki? Yarinya ta. Ya mai shari'a, forumin rike yaron da ya yi wayo yana hannun mahaifi ne. Menene laifin dan ya nemi a bashi yarsa domin watakil bai yadda da gidan da za ta taso bane a ciki domin yana gudun kada ta taso da ɗabi'ar kuɗi alhali shi talaka ne. Kina jin sa? Ina jin sa, amma ba haka bane ga yarinyar nan. Kotu ta baki dama yarinya yi magana. Ka yi haƙuri, ba zan yi magana da zai zubar maka da mutunci ba. Zan faɗa gaskiya ne akan duniyar ta shaida irin halaccin da namiji ya yi wa mahaifiyata. Na'am. Mami ga nan zuwa. Mami ga maganin ki sha. Da sauki a Anisa. Ki daina damuwa kin ji. Mama kina ganin ce jikinki yake rawa fa kina shan wuya. Da sauki wallahi Anisa. Kin san mun take jaruma ce. Wanke fa kika ce in daina faɗin abin da ba haka bane ba. Ki hakuri Anisa. Ba na son ki san halin da nake ciki. Yau kimanin sati biyu kenan. Zazzabin nan na kurkusa ta amma sai dai kai na kar. Mami na san da hakan. Kawai dama yau ne da naga abin ya fi ƙarfinki. Shi yasa din na bi na damu. Mami amma me yasa dadi bai damu ba? Gaskiya bai sani ba. Dan da ya sani da tuni yayi abin da ya dace. Na ji motsi fa kamar an shigo. Ki je ki haɗa mishi abincin shi. Kin san shi baya son jira. Amma mami to ki sha maganin. Zan sha ka kira mu. Je ki sauri. Wato Anisa me kike yana? Ina so tabbata na gama maka komai don kuma wajen mama. Haba Anisa, laɓa za ki dinga yi min wai kwaya miki laɓe. Ka yi haƙuri ba laɓe nake ba ajiye min abincin kai ne. Kin ji me na faɗa ake faɗa a cikin voice note ɗin? A'a. To je ki wajen baba ta ki je ki. Tafi mana. Ki yi hakuri, zan ci gaba da sanar da ke kin ji. Mami to me yasa ya zama shine babana? Me yasa kike irin wannan furucin? Mami baya son gani na, baya ma so na. Ni ina son ki kuma ina son ganin ki. Shi a haka yake. Kuma kin san ba yanda za a yi mutum ya faɗa ya ce baya son shi ko? Mami to in dai haka ne me yasa baya gajiya da duka na? Me yasa baya gajiya da zagi na? Kima me yasa baya gajiya da ci miki mutunci? Ba na son kina tuna haka. He's your father still. Ki ci gaba da kallon shi a matsayin haka.
ba na son kike sa damuwa a cikin ranki, kin ji? To mami na ji. Mami jikinki zafi. Maza, kina ji na? Da Allah ina so ki daina damuwa. Ki gane fa, ni fa ba ni da wani aiki, ba ni da wani amfani da ya wuce in nima miki farin ciki. Idan har na gaza yin haka, to kin san zan iya cewa kwata-kwata ma ba ni da amfani kenan. Ta yi ƙoƙari ha. Ina son ki Anisa, ina kuma ƙaunar ki. Ke garkuwa ce a rayuwata, kuma farin cikin rayuwata. Na san dai a tarihin duniya babu wani gunki da aka taɓa yi mai motsi bare ki ce na yi kama da shi sa kika kasa yi magana. Ka yi haƙuri. Aiki matsala ki kenan da an yi magana ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Allah ya baka haƙuri. To na ji, yanzu da kika fito kika tare sabon doka ne idan zan fita dole sai na gaya miki ko kuma zan je masallacin ma zan je in yi bauta sai na gaya miki. Na ji motsin ka ne shi yasa na fito, ko kana da bukatar wani abu? Motsi da can ke kike motsa ni ko kuturu ne ni? Na'am. Ba na son ki sake rashin lafiya irin na jiya. Insha Allah ku san ba. Ni ba na son ganki kina shan wahala. Ba na son ganki kina rashin lafiya. Kake damu my baby. Da yarda Allah da Annabi ba abin da zai same ni. To. So abin da yanzu kike kenan. Ki koya mata saka da mugun zare ko? Abba ani sai na kwana. Sai yanzu ne kika gani? Kai hakuri. Kin san kin yi laifi kenan. Me yasa baki da kirki ne, Fanan? Ki dinga kirkiran ƙarya. Ita ki tsoratar da ita. Ni kuma ki dinga cutar da ni. Na dawo aiki, Allah ya gani. Na je na nemo mana abin da za mu ci. Amma na dawo gida, kika kwanta ke wai baki da lafiya. Baki da lafiya don karki kula da ni. Ita kuma wai yarinya kamar wannan ita take shiga kicin, ta shiga kicin ta dafa abinci ta ɗauko ta kawo min. Wannan abin da me kama me haka? Dadi na kwana. Ha? Ti dadi na kwana. Habiya. Ba za ki je kina ta surutu ki ta makaranta kina ta. Gaisuwan ma kin
hana ta yadda take gantsare gaye take min yanzu. Abban Anisa, ka yi hakuri. Ka san ba na son abin da zai bata maka rai. Wani irin abu ne wannan? To wannan wani sabon kisisina ne ko me? Yanzu wani ya shigo sai ya tunanin cewa cutar da ke nake, ko bayan ba haka bane. Dama wai Anisa ce. Anisa ta yi Ba komai. ban gane ba komai ba. Ya za ki min magana in zo na miki magana ki ce min ba komai? Ka yi hakuri. Ki faɗi menene me yake so ki gaya min? Ko kin fara shaye-shaye ne ko kin fara shan wani abu? Ka yi hakuri. Kina ji ni abin da yake damuna idan mutum ya ɗauko magana bai ƙarasa ba to yana sani a cikin wani irin yanayi wanda zan zargi kaina. Za ki gaya min abin da ke ko ba za ki gaya min ba? Eh? Ka yi hakuri. Ba ki gaya min ba? Faɗa mu ne gaba. Wannan kaɗan kenan ki ci gaba da abin da kike. Ni ban yi sa'a wallahi. Duk gwaggwace ta ja mu. Assalamu alaikum. Da ana malam ba kowa a gidan ne? Eh? Aljanu ne a gidan. Aljanu ne a gidan. Assalamu alaikum. Ha, to ya na ji shiru ne. Babu kowa ne a gidan? Assalamu alaikum. To ita kuma wannan ina ta shiga? Gashi na kawo mata maganin ma ban ganta ba. Me aka miki ne? Ba take haka. Inna lillahi, me faru? Inna lillahi. Mami, Anisa kin dawo? Mami baki da lafiya fa. Kai abinki ne suka yi datti. Ba shi da wanda zai sa gobe, shi yasa nake wankewa. Mami lafiyar ki fa. Kake da mu zan wanke. Mami lafiya ki bari. Ba na son ki daga musu da ni ko? Je ki canja uniform ɗin ki kasi datti. Fanan! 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 Me haka kika dan me zaki zauna zaki karya ni? Me yasa kike koya yarki mugunta ne? Za ta kada ni. Dade hannuna fa. Don shugaba. Ina magana za ki karya ni kina magana hannun me? Hannun ta faka ta kafa. To za ki koya mata irin munafurcin da kike kenan. Za ki koya mata tun tana karama ko? Da shi ki bani waje. Inda ta kada ni ba, ta kada ni. Kin gan ta kada ni? Wanda yake fita yake muku kokarin abincin kin ga ai ba za ku samu ba ko ta kada ni. Ka yi hakuri, laifi na ne, ni na bata ta zauna a gurin. Yauwa. Dan me yasa kika je kika ciwo min bashi? Bashi me kuma na ci? Dan me yasa kika je kika ciwo min bashi na ci na manja? Ke ana cin bashin abin arziki ki rasa abin da zaki ci mu sai bashin manja. Eh? Ka yi hakuri. Hakuri kaya ne. Gani ne kaman baka da kuɗi. Shi yasa ki daina kira min babu.
ni ina da shi, kar ki ƙara kira min babu. Kin ji abin da na gaya miki? Ni ina da shi. Ko mutum ba shi da ra'ayin yana da shi ya ce bai ga daman yin abu ba, ko ba shi da shi? Yana da shi. Ka yi haƙuri, ban yi dan tozarta ka ba. Tozarci na nawa? Anisa zo mu mulmula miki hannu. Zo. Yawa kina ji. Kin gani? Abba Anisa. To sai in saki kira din. Amma dai ba fushi aka yi ba. A'a, wala hankali na yana nan. To ba matsala. Menene? Dama akan kuɗin makarantar Anisa ne. To me yasa zaki katse min waya mai muhimmanci da nake? Idan maganan kuɗin da ke ba da wayan bane, wannan maganan da nake da shi ne zan zo in nema in zo in biya mata kuɗin. Kin sa na asara. Asara nawa kike sa ni ne? An yi magana kin ce kuɗin makarantar Anisa. Ni ba ni da shi a yanzu. Dama ina gudu kar su buge ta ne. To da ke ta mana duka waye kashe mu sono ana dukan mu. Wani irin duka ne ba mu sha ba? In an da ke ta menene? Kuma dukan ba shi ne zai sa ma yaro ya mai da hankali ba? Gaskiya ne. Za mu yi magana ne, za ki bata ta tafi ko kuma za ta zauna? Ki je. Ki ce su yi haƙuri, idan Allah ya hore za a ba su. Wato Fanan, akwai abubuwa da dama da suke damuna. Idan kika kalli zaman mu na aure, ba na baki farin ciki, ke ma baki bani. Ta wata sigar sai in dinga ganin zaman mu ba shi da fa'ida. Akwai abubuwa da nake yi bisa kuskure, akwai kuma abubuwa wanda da gangan nake kirkirar su domin in bata miki, amma ba za ki fushi ba. Dan adam ana son shi ya zama mai zuciya, idan an masa nuna bai ji daɗi ba. Zan koyi yin fushin daga yau, amma ba na son abin da zai sa ranka ya ɓaci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi so a makale yake a zuciya, a lokacin da ya fito ba iya mai da shi. Saboda haka ni ba zan iya ci gaba da zama da ke ba. Kai hakuri Abba Anisa, kakka raba rayuwata da taka. Ina son ka wallahi. Na san kina sona, amma ki haƙuri, wallahi ni ba na son ki. Ko ƙanƙani babu son ki a cikin zuciyata. Shi yasa kika ganin cewa ba na baki farin ciki, ba na baki walwala. Yauwa, kuma irin wannan idan muka ci gaba da zama za ki iya jefa na auta. Saboda haka kawai ni ba zan bari ba, kin ga gara rabuwar shi ne ya fi amfani gaskiya. Ni na gaji saboda kina sa ni ina asarori da yawa. Yanzu wannan baki san da wa muke magana ba, kin katse ta. Ka yi hakuri, wallahi ba zan iya rayuwa babu kai ba. Kakka raba rayuwata da taka, ka yi hakuri don Allah. Zan yi rayuwa a duk halin da kake so in yi. Ka yi hakuri. Ga takardar kina saki ki. Ka yi hakuri Abban Anisa. Lalle wannan abu ya wuce ma yadda yake a koda yaushe. Yaron nan babu irin wulakanci da musgunawa da baya miki, kuma mu a matsayinmu na iyaye babu irin halaccin da ba mu yi domin ya fahimci cewa ba ma son fitina ba, amma sai da wannan abu ya zama haka. Saboda bakin ciki da wulakancin da ike mata, gaba ɗaya daina zuwa gidanta ne, na daɗe ban je gidanta ba. Kuma ni tun da na ga irin wulakanci da yake yi na jefa ta a cikin ukuba, wallahi na so a raba auren. To amma saboda kada mu yi wa Allah shishigi, shi yasa na sassauta da kuma ganin cewa ita Sumayya tana son shi. Grandpa kullum sai ya buge ni. Kin gani ko? Fanan, ɗaunar ki cikin zuciya.
Na baki kai na tuni yadda zaki da ni hagunki ba na gani aibu gare da ke magani sila ta warkar da ni Allahu ne masani gaibu ba wata bakuwa wacce zan ba ruwa ke kaɗai ce gawa uwa masoyiya mai kiran damuwa fanan wani rikici cikin zuciya